Duniyar nishadi. Ba shi ne fa. To Malam Bashir ko kuma yace ba shi ne fa. Naji kana sai ka faɗa wai me kake son cewa ne? Mutane suna ta complain na mika korafinmu sun ce in ni na faɗa a waka dole za a ji mu. Oke na fahimce ka amma me kake son cewa ne? Aba gwamnati a tausaya a duba lamarinmu. La ilaha illallah. Wai shugaban kasa Muhammad Buhari ya rayuwar ka da haka ne? To ai dole ce. Oke dole ce ko? Za a gana dole ce. Duk da haka dai wallahi sai ya ci gaba da faɗar gaskiya. Ba shi ci gaba. Ai kasar mu na da arziki. Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Kun ji ko? Ai kai ne kana faɗa haka Baba Buhari. Ki ya ɗibo shi a bamu. Ina kuɗin suke? Wai kamar ya ina kuɗin suke? Ka manta abin da ka faɗa a bayani? Na cewa Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce? Ba a ba da kuɗin. A'a shugaba Buhari ina faɗa maka fa Najeriya muna cikin wani hali. Ka duba bakin talaucin da muke ciki a cikin gidan nan kullum fa so ɗaya tak muke cin abinci. Ni ba san ma me ake ba kun yi shiru kaman ba shan wuya muke ba. Wallahi Allah da halin da muke ciki sun sani. Kawai mu dai Allah ne ya gatan mu kuma shine zai kawo mana dauki.